assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da kun fata da zuwa gare ku jama'a duka inda kuke. Muna ciyar da kamar iko wanda suke yi ma mutane aiki kamar ante Niger, kamar ga hayya ko ga turon ko street haka, ko me yasa ne suke mutane bisa ga abin da mutane suke yi suna son rayuwarsu. To kai ba haka ba. Menene dalili kaga ba? Naka ce ka mutu aski menene dalili? To menene dalili yasa ana mutane aski shi ne muke so. Kuma an ganka da Rasta ka ana so ai maka aski menene dalili menene yasa an ganka da Rasta ka ci ai ma aski menene dalili yasa saboda iya abin da sarran shi kawai saboda shi gyara rayuwar shi kuma ci ai mishi aski saboda sai a ba mu hujjar da abin da sake so ai mutu aski ya ne kawai amma hakan gaskiya mu bai mana ba saboda har cewa ai mutu aski saboda ya amince da shi ya wahala shi na san shi abin shi akwai lokacin da mutum ne zai aski amma ba kai sai haka a zo a aski ka ci ai mutu aski bai kamata ba ya ne amma hakan da kuke gaskiya bai ba kuma kinan nan Niger ba wani Niger su da haka je ka tafi ka zo ga tuwon ku suke da mana maka aski gaskiya ba gaskiya ne ya kamata a sake tsari ya ne an ga mutum da abin ka ai maka tambayoyi ai ba wani abu ne san shi ne kake ko menene saka aza shi ko menene shi ko mutum zai iya baka magana yayin ga shiga abin da sai shi ko kaza ne kenan sai a san abin da sa kai shi kaza ne wannan di baka da dubba na wani kawai sai ya ga kenan kuma wannan abu ya zan san rai sai ya kamata a ce an ganka da abunka a barka da abunka kuma ba dole bane sai an kilista maka aski a gane ko in dai ka tafi can gida can a Niger wajen da ka zo in kai ne ka aski in baka ne ka goyi kawai Allah ya to amma kaga kuma hakan gaskiya an kabe ba ya ne kawai idan su gyara yau su suna gyara in kuma ba su gyara su bari saboda mu mun shi ne saboda muna sa abun mu saboda bambar ne ka gane ko kuma zan tuna da shi saboda lokaci amma gaskiya hakan gaskiya sarri ne ko ba su gyara ya sake tsari ni ne Muhammadu Jari Rasta kenan a garin Misra Jari kenan Muhammadu wanda kun ga sani daga zage na Rasta insha Allah muna tare da ku Allah ba da mu amma gaskiya haka sarri